Wurin gona? A rubuta. Ina zuwa haka kake ta sauri nake in je wurin. Da ka sha mari. Wurin wa zaka? Allura zan. Wurin wa? Wurin wannan wurin Haruna Danye. To. Haruna Danye zan je mana. Kana neman wannan allura ce za a yi ma? Za a je. Kuma shine sai ka sha duk gane nan sai ka je neman wani. Wai kai ma kai allura ne? Kawai juyo nan wurin in san buɗa ma ita. Kai allura? Sosai ma kuwa ga sunana. A rubuta. Zan rubuta ma ita. Ba ni wuri. Zan ci banda. Ka gani ai kyauta zan maka ita. Kware kwa. Shi kyautan ka ga in ka je he ka biya. Ta mice ce wannan allure? Allure? Ai wannan tantata ne. Tantata kai? A ƙasa ne tantata. Ana neman baka san ko ta mice ce ba? Na sani fa. Ka ga mutun da likitoci ne. Ina ga fa ban faɗi. Da mun gani za mu gane ko ta mice ce wannan daga ganin ta. Ta ƴan makka ce. Shi kenan. Ban ci abin banza ba. Amma duk dangin kuma mu ɗaya makka. Ban ci abin banza ba. Kanka za a fara. Yabba. Za mu gani. Yabba. A nan za ta shiga. Yabba. Arunta. Wai ya na ga yadda ban je Saudiya ba. Na kakar yan ganna wajen shekan fa ina jin washewa. To ai sai an yi da ta biyun ai. Ta yi da ta biyu. Saura ta biyun bari in surbuɗa ma ta biyun ka gani. Yarɗu nan kai. A sha akwai sauran aiki. Duka juya. Bani bayan. Juya? Juya. Kai. Juya. Ka homan. Juya. Kai dakata. Kada na rubuta ne za ka yi. Allura mana ta biyun ce. Ko kamar wata? Ina inda magana zuwa maka ce na fasa zuwa sai dai kai mu uwarka. Wallahi sai na yi.